Nancy, to wanda haka ne ta samu gano yarinyar. Kaga, zan ci gaba da hira da ita, kai kuma sai ka shiga wajen kwanan ɗalibai. Di yarinyar da ka tsinkaya tana waya a ciki, kaga alamun da namiji take waya, to sai ka ɗauko hotonta. Za ta iya kasancewa ita ce a mukuti. Yalla bai ta yi ita ce. Ai ko ita ce din. Maza je ka. Yayin da kuke magana yalla bai, ka tambaye ta wani daki take. Kaga sai dauki hotonta da izinin ta. Na san yadda kake ji yalla bai. To abu ɗaya zaka yi yalla bai. Yayin da kake magana da ita, ka shawo kanta ta fito waje. Ni kuma daga nan sai in kafta mata hoto. Ina ne zaka je to? Ba nan zaka yi ba. Nan zaka yi. To ai kenan. Hello? Da safen nan me kake a wajen kwanan ɗalibai mata? Shin kina wajen kwanan ɗalibai ne? Me lambar ɗakin ki? Shin lambar ɗaki na kake nema ko kuma lambar wayata? To shikenan. Ba sai kin faɗa ba. Ni da kaina zan gano. Abinda aka ce in yi zan yi ko kuma dai ya ne? Ina jin ka haka aka yi wallahi. Wani kuwa. Gaskiya ne kam. Ba ke so ki faɗa ba, to in gaya masa. Kifi yana ganin ka mai jar koma. Gaskiya kana ji yau ba zai yi ba fa. Saboda yau akwai jarabawar da za mu yanzu kuma ta juya mun baya. Saboda haka ba na da dama yau din nan. Kenan zan zaga ta can ɗauki fuskar ta. Waye ne? Me haka? Sabuwar lambar da na gani ne ban gane ba. Gaskiya ne yanzu haka ma ina ɗaki ne wallahi. I'm just resting. I hope you're fine. Me take faɗa ne haka da turanci? Duk yadda aka ina gani ita ce wannan. Bari zan ɗauki hotonta ita ma. Na gode Allah ba wanda yake nan. Ina jin ka masoyi. Hello? Ana sarki wallahi. Sai godiya. Wannan wani abu ne kowace ba magana take akan wayan nan. Gaba ne wallahi na shiga cikin cakwakiya. Kowace zan kafta mata hoto duka nuna masa in ya so shi sai gano wace ce a ciki burin gari. Barawo kuma shi barawon ya rasa wani lokaci zai zo sai wannan lokacin gaba ne sun ji gaban aiki. Oyo madam ina barawon yake ina barawon ina ne ina yake barawon ina. Madam me sa kike maskata? Oyo Dauka hoton 'yan matan da ka shigo kana yi bai ishe ka ba. Sun ba da za ka yi ba? Kai! 'Yan mata ku san bane shi! Kan ku je madadi da Allah! Ku je magana ku gina hankali! Aya ne me nake ji? To ga dukkan alamu wani mahaukaci ne ya faɗo daga saman gini. Shi ne aka cire shi za a yi asibiti da shi. To shikenan zuwa an jima na kira ka. Kar ki yanke wayar. An yi sama na gajiya da magana da ke kawai so nake mu ta magana. Ihu yake ba? To ku kintse harshen sa. Ina jin ki. Mutumin na wanda aka can da shi? To kin ga kira ni zuwa dare. Kai maza ku kawo min gawata. Sako a hankali. Wayo mamata, kada ka jani da ranka yake so. Dan za ka yi guzu da ni. Yanzu ina muke? Abin da ake muke ne. Gidan abinci muka shigo. Muna gida ne. Gida ne ashe. Rabona da gani abubuwa tun da buke ke tagware ni. Wayo Allah kawo. Ni ne. Me yasa me ka haka? Lafiya? Ba abin da ya faru. Kawai ya faɗi ne. Tsotsayi ne sai ya faɗi. Daga ina? Ka fito biyu ne ka ga abin suburbuna ta aka yi. Wayo. Suburbuna kuma kenan ba faduwa kai ba. Na faɗi mana. A ƙasan gafafuwan mutane ina kada ku suburbuɗe ni. Ina suka tattaka ni. Aka na baje a ƙasa kamar wani sinasir kuma a kandare kamar kilishi. Mutane har nawa kenan suka da ke ka. Ta zan iya girga su ina cikin halin haulayi. A cikinsa akwai wata bukekiya ta fi shahara. Duk yadda aka yi wannan bukekiyar zakakura ce a caskale. Don wallahi ko marinta ya bambanta da na saura. Da ta sa gwiwarta ta hambare ni. Wallahi da na ji wani hegen ɗaci a makogoro na. Kai da Allah ka shiru ma. Gaba ɗaya fa ta wurga zaman halitta ta. Halin da nake ciki. Daga ni sai mahalicci na ne kadai muka sani. Wayo ina cikin matakar tasku. Me yasa me ka haka dan Allah? Cewa suka yi sai na ba su kuɗi. Da na ce ba zan bayar ba. Shi ne suka bi ni da masga sambada da kuma sambale ba ne. To kai kuma kana ina da ake cikin wannan cakwakiyar? To ina kan wani waya ne mai muhimmanci. Wannan waya ita ta jefa ni cikin wannan hali. Mai gida ka daure. Sai na nemo maganin matsalar ka kafin na zamo shigake.